Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan YouTube channel ta mai suna Gawurin Danga TV. Kuna sauraron Abdulaziz Magaji. Yau darasin namu zamu yi magana akan yadda ake fidda privacy security na ITEL mai taken IT2160 da kuma IT2130. Misali, akwai lokuta da dama da sau dama ana samun yanayin da za ka iya sayan waya kamar especially wanda suke sayan waya saka. To kana iya sayan waya baka kula ba, bayan ka gama duba ta to an kare bata iyawa an sa privacy security kamar maybe an kulle ko message nata ko file manager ko kuma phone book ko da sauransu, sai bayan ka saya mai ita ya tafi ka duba gani, to ka sa irin security na fitowa ka ga abin yaki. To don haka yau za mu yi darasi akan idan irin haka ta faru ya me ya kamata ka yi. Da haka sai ku biyo mu. Farko da zan fara duba privacy din mu gani. Misali idan mutum zai shiga cikin contact ɗinsa in ya danna, to kun ga gashi ta nuna alamar cewa tana security kenan waya. Sannan kuma misali idan ka duba ka zo ka ce za ka shiga kamar misali file manager na wayar, misali kamar haka, shi ma gashi akwai security a kai. To sannan misali bayan nan idan ka duba kamar kana buƙatar za ka yi ga message na wayar, shi ma ga shi akwai alamar dole sai an sa wannan security. To misali ka gwada na fitowa wayar, misali 1122 ga shi alamar wrong. Sannan misali ka gwada misali 1234 shi ma an ce maka wrong. Sannan again ka gwada misali 1000 nan ma wrong. To me ya kamata ka yi? To hanyar da ya kamata ka yi shine sai ka fito ka yi free da wayar. Bayan ka yi free da sai ka danna star. Bayan ka danna star sai ka danna hash, sai kuma ka danna 0, sai kuma ka danna star, sai kuma ka danna hash. Kana danna ta baka wani option za ta yi maka, do you want to clean all the test data? To idan ta baka wani option sai ka danna yes, wannan option din na yes, sai ka jira ta kamar haka. Yanin dai tana ta processing na za ta clean din abubuwan. Sai mu dan jira ta, za ta kunna kanta da kanta. To bayan ta kunna haka sai mu duba mu ga shin security ya fita ko bai fita ba. Gashi na za mu yi ga cikin contact, don ga gashi ta bude lambobin wayar mu ga su nan kamar haka. Sai kuma mu duba mu ga kamar to ga bangaren hima message, shi ma gashi ya bude. Sai kuma bayan nan sai mu duba kamar file manager din namu, shi ma kamar haka, har shi ma ya bude. Wannan shine hanyar da ake bi wajen idan kamar ta shiga security. Kamar misali ka saye ta baka san, to ka manta lokacin da ka tafi gwada ka gani ba shin da security privacy ko ba kai. To wannan shine hanyar da aka bi ka fita. Lambobin su ne kamar dai da na fa star, ko kuma ba ma sai na ƙara maimaita ba, na san Allah da idan mutum ya bi bidiyon zai ga abin da ya kamata. Na gode. Da fatan dai kun ji daɗin darasin namu na yau. Haka muna fata wanda ya kalla ya mana subscribing, sannan kuma ya danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora sababbi ku ƙara samu.